dama kai almajiri ne macuci a zalimi ban waya sa wannan ta yi kyau kwa da shi wallahi zaka canza mun wata ne an Allah da ka wannan mu gani I want problems always. wallahi ka san system nake so ba na so wannan kamar SS Max ne shine wannan kike da mun Allah da ranar sati sai a shigo da na wannan naji wannan dan sa layi na ma kafin mu ce Ai sai na ci ubanka sai ka yi bayani don kutubar ubanka. gargarin ba damuwa Za ka ci ubanka, kun zo na wajen ƙauye, kun zo garin mutane, kuna yi mawa mutane sace-sace. Wallahi yunwa ce. Wallahi yunwa ce. Salu, I want problems always. su waye wannan kuma Har ka canza ka? Ta tashi ne satan nan da muka je da daddare kwacen nan. sata Samiru dan malam sai da ya maka da. Ina abubuwan da Allah ta suke da Wannan da kike kallo tolan almajiri ne tun yana shekara 10 iyayen suka kawo shi. Ya zama garbi yake wahala. dama kai almajiri ne macuci a zalimi ban waya sa ku yi bayani Ofisa kai ba dan kowa ba kai kana samu wannan zuƙe yarinya ba samu